Sunana 'yar kishin ƙasa. Ina son in magana ne akan Fine Network. Fine Network ƙarara sata ce. Sata ce ƙarara. Ni ɗinnan na shiga daji da Chinese. Na siyar musu da itacen madrink. Na yi harkan madrink. Chinese ne zai shi da kansa yake yanka ice. Shi da kansa yake wurga a cikin mota. A ce wannan mai kokuwa da rayuwar shi ne zai baka application ya ce kullum yana baka wasu maƙudan kuɗi? Kuɗin kuma baka gansu ba? Babu ranar da zaka same su, baka tunanin cewa wannan application ɗin yana da jinsi da application ɗin banki? Kai baka tunanin ka buɗe account da national ID card ɗinka? Kar ku zo ku kai kanku da wanau fa. A rasa irin treatment ɗin da za a yi muku fa. Sunana 'yar kishin ƙasa. Lissafin da yake cikin Fine Network ya ci uwar duk wani lissafin kuɗi a duniya. Nan kantin kwari Chinese da suka gano akwai arziki ana samu, zuwa suka yi suka bubbuɗe shaguna. Yanzu ɗan kwari kafin ya samu biza zuwa China yaƙi ne na mutuwa. Sun rufe ma biza su, sun ma rufe ma ƙasarsu ma. Sai dai su fito da kaya, sai dai kuma su zo su ɗibi na nan su tafi. Su kaɗai suke harƙallar. A ce wannan mutumin mai ƙyashi da baƙin ciki shi ne zai dinga baka kuɗi a kullum? Ɗan Najeriya, za ta fashe. Masu maganin ruƙiyya da masu maganin ciwon hauka su tara su ajiye. Allah za a zo a neme su. Chinese ni na yi ma'amala da Chinese many years. Ba ma yanzu ba ma da aka san Chinese da yawa ba. Mu ne 'yan Madrid, mu ne muke shiga dajikan Najeriya. Mu gyaro ta, mu sari ice mu siyarwa Chinese. A ce wannan mutumin shi ne zai baka wani application a kullum zai baka kuɗi? Allah ya sauwaƙe. Za ta fashe.